Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya karantar da mu wani hadisi. Wata rana annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zaune a garin Madina, sai kawai aka ji wani irin abu yana faduwa, wani sauti daga sama. Farafa'ar asahu, sai manzo Allah ya daga kai shi sama, domin ya ji wani irin sauti, sama ta yi wani irin nishi. faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, haza babun minas sama'i. Mala'ika Jibril ya ce, haza babun minas sama, wannan wata ƙofa ce a sama. Futihal yau, wadda yau aka buɗe ta, lam yuftah qattun illa yau, ba a taɓa buɗe wannan ƙofar ba sai yau. Annabi ya ji sauti a sama, alhali yana zaune tare da mala'ika Jibril. Ana cikin haka sai annabi ya daga kai sama, yana daga kai sama sai ga sama ta buɗe. Sai mala'ika Jibril ya ce, ai wata ƙofa ce aka buɗe daga sama, wadda Allah bai taɓa buɗe ta ba sai yau. Fa nazala minhu malakun, sai wani mala'iki ya sauko. Wannan mala'ikin bai taɓa sauka ƙasa ba ran da Allah ya halicce shi. Don haka mala'ika Jibril ya ce, haza malakun nazala ilal ardi lam yanzil ilal ardi qattun illal yau. Wannan wani mala'iki ne ya sauka a doron ƙasa, wanda bai taɓa sauka bisa doron ƙasa ba face yau. Fasallama ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama sallama, wa ƙala ya ce, abshir bi nuraini, ya ce ina maka albishir da nurain, wato haske guda biyu, uti tahuma, waɗanda an baka su, lam yi utahuma nabiyun qablaka, wanda ba a ba wani annabi irin su ba gabaninka. Ya ce fatihatul kitabi, na farko shine fatihatul kitabi, mun san fatiha ko? Wadda wallahi magani ce ba karami ba. Wa khawatimu suratul baqara, da kuma ayoyin nan na ƙarshen suratul baqara. Yace lam taqra bi harfin illa waditahu, ba za ka karanta wani harafi daga cikin waɗannan ayoyin ba face an baka abinda ka karanta din, domin ayoyin addu'o'i ne ke cikinsu. Hadisi ne wanda Imamu Muslim ya zo da shi a sahih. Kun ga ayoyin su sauko ba su sauko ba sai bayan hijira ko? Amma kuma an ba shi su a sama, kuma waɗannan ayoyin magani ne matuƙa, don haka ka lizimci su. Wanda bai addu'a to kamar gida ne wanda aka saki kwari. Kun ga ɓarawo zai iya shiga ko? Wata dabba za ta iya shiga, kuma dukkanin wani mugu zai iya shiga, saboda an bar gidan saki. To haka al'amarin yake, dukkanin wanda bai karatu addu'a to sake yake. Kuma wallahi wannan shine matsala ta mutanen wannan al'ummar, musamman yau, rashin addu'a. Ga yana muna fama da matsaloli daban-daban. 'Yan sihiri kaso su tana ta ciko? Saboda baka roƙon Allah tsari, kai ka wadaci kanka, baka da buƙatar Allah ya tsare ka. Da yawan mata sukan zo su kawo kuka irin matsalolin da suke fama tsakaninsu da mazaizansu, wanda da yawa akwai alamun cewa wani sihiri ne aka yi ma mazan nasu. Mijinta bai sha'awar ta gabaki ɗaya. Kun ga a ce namiji bai sha'awar mace ya kwanta gado ɗaya da ita, ya tashi ya yi ni ɗaki, ya yi ni gida ɗaya da ita,
ta yi dukkanin kwalliyar da take yi, ta yi ƙoƙarin jan hankalin shi dukkanin iyakacin ƙoƙarinta, amma kuma ta kasa. Kun ga akwai abin mamaki. Wata rana kiyoshinku ne ke muku haka, wata rana kuma kiyoshi na waje, wata na can ta hango mijinki ya burge ta, ba mamaki auren shi take so, wanda sai ta magance ki, sai ta gama da ki sannan za ta aure mijinki. Wani lokaci kuma ba auren take so ba, abin hannun shi kurum take so, don haka za ta yi duk ƙoƙarin da take ta ga cewa ta magance shi. Akwai mazaizan da suke samu nasu ce mini wallahi matansu warin jaɓa suke ji in sun kusance su, don haka bai son kusantar matar shi. Akwai namijin da idan matar shi ta kusanto shi ma kuka yake yi, zai tashi ya fita waje. Wata ta ce min tsakaninta da kwanciya da mijinta yau shekara 7, bai sha'awarta kwata-kwata. Wata ta ce shekara 3 har ta guda mini, ta ce kaga diyanan haihuwarta shine marabina da mijina, kuma ko lokacin saduwar kamar yayi kuka, kamar wanda aka yi ma albishir da ila mahaifayensu sun mutu. Kun ga an magance mijin ko? Wata ma a sakan mata ciwo, al'amari ya dagule mata, gidan miji ya mata wuyar zama. Ga bala'o'a nan daban-daban. Kai ma namijin kana kasuwanci, kana aiki ko? Wani na nan na hararen kasuwancin naka, ba mamaki ba baka gode ma Allah ba, kana ganin kai baka samu ba, shi kuma yana ganin da zai samu irin naka ko ma rabin naka, shi da shi kenan alhamdulillah. Maimakon ya roƙi Allah sai ya gidan boka, a zo a kulla magunguna ka kasa ka yi ne baka sai suwa ba. Wani ma zai sayar amma duk ya lissafa kuɗi sai ya ga babu ciko, kuma shi bai almubazzaranci, ya rasa inda abin ke shiga, da duk aka yi lissafi a ga wani abu ya ɓata. Ga abubuwa nan daban-daban. Don haka ai ma karatun yasin, ko an cire sunan Allah cikin yasin an sa suna wani aljanni, ko an rubuta wasu ayoyin alƙur'ani da jinin al'ada ko jinin biki. Akwai wadda za ta yi ciki sai a ɗaura cikin ko? Ba labarin haihuwa, shekara 1, 2, 3, 4, 5 ba a haihu ba, ta yi ta fama da ciki da rashin lafiya har mijin ya gaji. Ba mamaki ya je waccan da ta yi magani ya auro ta ko? Wata ma ba so take a auro ta ba, kawai tana jin haushinki. Ya za a yi ki zauna gidan miji ke kaɗai da ke da irin wannan zungureren miji, ita tana can tana shan wahala a gidan nata miji, ba ta da irin mijinki, mijin da kika rina kina ganin ba komai ba ne. Don haka sai ta ɗauki hanya ta yi miki magani. Idan ta yi wannan maganin sai ki waye gari ciki ya ƙumsu amma kuma babu labarin haihuwa. A je a yi ta awu ba a ganin komai. Duka rashin addu'o'i ne, rashin kula addu'o'i ne. Rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗayan ta ambaton Allah ne. Kowane lokaci akwai addu'ar da yake yi.
in zai fita gida akwai addu'a da yake, idan zai shiga akwai addu'a da yake, idan zai sa tufafi akwai addu'a da yake, idan zai shiga banɗaki akwai addu'a da yake, idan zai kwanciya akwai addu'a da yake, idan zai sadu da iyali shi akwai addu'a da yake. Duk abin da annabi zai yi yana da wata addu'a da yake yi. To annabi fa da a tsarari yake yi waɗannan addu'o'in, ina gare mu. To don haka a roƙe ni za a ambaci wasu daga cikin addu'o'in waɗanda mutane za su riƙe, insha Allahu za su amfane mu. Akwai suratul baqara ga baki ɗayanta. Kun ga ka karanta ta, ai ka karanta khawatimu suratul baqara ko? Idan ba ka iya karanta kuma a sa kaset na ƙira'a mai kyau inda ake kyautata alƙur'ani. Hadisi ya zo daga Abu Umama al-Bahili, ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iqra'u suratul baqarati fi buyutikum, ku karanta suratul baqara a cikin gidajenku. Fa inna shaytana la yadkhulu baytan yuqra'u fihi suratul baqara, domin ko shaytan bai shiga gidan da ake karatun suratul baqara. Don haka ku kiyaye karatun suratul baqara, domin shaytan bai shiga gidan da ake karatun suratul baqara. Wannan hadisi yana a sahihul jami, hadisi na 1165. A wani hadisi ma na Abdullahi bin Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Hadisi ne mauqufi. Annabi Abdullahi bin Mas'ud yana cewa, inna shaitana yaghiru min al-baiti yasma'u fihi suratul baqara. Shaidan ma in ya shiga gida inda ake karatun suratul baqara, yana ciki aka fara karatun suratul baqara zai gudu, sai ce ni kan ban ga wurin zama ba. A wani hadisin ma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la taj'alu buyutakum quburan, kada ku sanya gidajenku su kasance kamar kaburbura. Fa inna baital ladzi tuqra'u fihi suratul baqara, lalle gidan da ake karanta suratul baqara a cikin shi, la yadkhuluhu shaytanu, shaydan bai shiga cikin wannan gidan. Don haka shaydanin aljani bai zama gidan da ake karatun suratul baqara. Kina da 'ya'ya sun girma ko? Ba karatun suratul baqara a cikin gida, wallahi ko akwai matsala. Domin idan mata ne, aljanu za su iya auren su zauna da su, baki sani ba, sai sun yi aure sa'an nan matsaloli su ta shiga. Akwai jinsin aljannun daban-daban. Akwai waɗanda jini suke sha, kullum za su ƙaran ma yarinya da jini. Akwai waɗanda suke taɓin hankali. Akwai waɗanda suke riƙe wata gaba ta jiki. Akwai waɗanda suke ɓata tarbiyyar yaro, sai ke ga yarinya ta buwaye ki. In yaro namiji ne ke ga ya buwaye ki, ba ruwansu da addini, ko ba su tausayin ki, ko ba su tausayin ka kai uban. To a riƙa karatun suratul baqara. Annabi ya ce, fa inna baital ladzi tuqra'u fihi suratul baqara la yadkhuluhu shaytan, shaytan bai shiga gidan da ake karatun suratul baqara. Kadiba al-musnad na Imam Ahmad, hadisi na 8689, da kuma sahihu Muslim, hadisi na 780, aljami na Imamu Tirmidhi, hadisi na 2877, sunanin Nasa'i al-Kubra, hadisi na 815. Babu shakka annabi ya faɗi haka. Kunga wannan
yana karantar da mu riƙe tsari kenan ko? Haka ma wani hadisi da Imam Ahmad ya zo da shi a littafin shi na al-Musnad, hadisi na 22,441, Imam Muslim a littafin Sahih hadisi na 804, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'allimu suratul Baqara, ya ce ku nemi sanin suratul Baqara, kowa ya samu malami a karantar da shi suratul Baqara, fa inna akazaha baraka, domin ko riƙon suratul Baqara albarka ne. Duka dattijan da ya riƙe suratul Baqara ya riƙe karatunta, to gidan shi zai zama gida albarka. Wa tarkaha hasara, sannan duk wanda ya bar karatunta wallahi hasara ce, gida ne zai taɓi, gidan zai lalace. In ba a yi hankali ba, ciki 'ya'yan mata wata ta zo mai da shege ko? Su ma 'ya'yan maza, wannan ya zama area boys, wannan kuma ya lalace shi ma ya je ya zo mai da ɗan shege. Gida ya lalace, ga yara suna ta sace-sace, wannan area boy, wannan kuma ya zama bandit, sun zama hatsabibai cikin al'umma. Don haka a yi ƙoƙari a kiyaye, a yawaita karatun suratul Baqara a cikin gida. Sa'annan a cikin suratul Baqara banda ayoyin nan biyu na ƙarshe akwai ayatul kursi, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalolinta masu yawa. Daga Abdullahi ɗan Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, shi kuma ya karɓo daga mahaifin shi Umar al-Faruk, Allah ya ƙara mishi yadda, cewa wata rana Umar ya fito cikin mutane, faƙala ayyukum yuqbiruni bi a'zami ayatin fil qur'ani, yace shin cikin ku wane ne zai bani labari da mafi girman ayoyin alƙur'ani ga baki ɗaya? Mu dubi girman alƙur'ani, to ko cikin alƙur'ani akwai aya mafi girma? Sahabbai kowa ya shu. Faƙala ibn Mas'ud, sai Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce alal kabiri sakatta, ya ce gawanka ya tsinke gindinka ba, domin ko ka faɗo ga mai baka amsa. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a azamu ayatin fil qur'ani, mafi girman ayoyi a cikin alƙur'ani, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wallahi wannan ita ce mafi girma ayoyin alkur'ani ga baki daya. Dukkanin wani tsari da kake nema, idan ka riƙe wannan ayar wallahi ka same shi. Idan kika riƙe wannan ayar ke kuɓuta daga sharrin kishiya, kishiyar ciki da kuma kishiyar waje. Ka kuɓuta daga sharrin abokan kasuwancinka ko abokan aikinka, ko waɗanda kuke neman mulki tare, ko waɗanda suke neman kujeranka, wallahi ka kubuta.
wannan hadisi za ka iya samun shi a littafin durrul mansur fi tafsiri bil ma'asur na imamu suyuti a juz'in farko shafi na 323. haka ma ibnu kasir ya zo da shi a cikin tafsir juz'in farko shafi na 307. hadisi ne wanda imamu tabarani ya zo da shi a cikin mu'jam al-kabir. sai dai malamai, wato malaman hadisi sun yi lalabe cikin isnadin hadisin, sun ce cikin isnadin shi akwai wani bawan Allah da ake kira Abdullahi bin Kaisan, wanda yake da'ifi ne. Abu Hatim Ar-Razi ya tabbatar da cewa da'ifi ne. Don haka Al-Hafiz Ibn Hajarin Al-Asqalani bayan ya yi dukkanin mathematics din ya kammala a cikin littafin Taqribut Tahzib, ya ce saduqun yukhti'u kasiran. To sai dai mun samu wani hadisi wanda ke taimaka ma wannan daga Abdullahi dan Rabah, shi kuma daga Ubayy bin Ka'ab, wannan da annabi ya ce ya fi kowa iya karatun alkur'ani a cikin al'ummar annabi. wa aqra'uhum Ubayy ko khuzul qur'ana min arba'in min ibn mas'udin wa Ubayyin wa Mu'azin wa Salim maula Abi Kuzaifa. kun ga yana cikin hududin da annabi ya bari su karantar da duniya alqur'ani ko. Ubayy ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito gare mu, ya ce ayyu ayatin fi kitabillahi a'azam. ya jefa masa habai tambaya, ya ce shin wace aya ce cikin littafin Allah an mafificiya? sahabai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Annabi ya ci gaba da maimaitawa ayyu ayatin fi kitabillahi azam. Ba wanda ya san amsa. Can dai sai Ubayy ya ce to bari in dan kokarta in gani. Sai ya ce ayatul kursi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi madalla da shi. Ya ce yana rantsuwa da wanda raina yake hannun shi. Ya ce inna laha lisanan, wannan ayatul kursi tana da halshi, wa shafataini, sa'an nan tana da laɓutta waɗannan, tuqaddisanil malika inda saƙil arish. Ya ce wallahi wannan suran, wannan ayar tana can tana tsalkake Allah a ƙarƙashin al'arshi, tana can a gon al'arshin Allah tana tsalkake Allah. Don haka idan ka karanta ta za ta tashi daga nan sai ta kai ƙarƙashin al'arshi, ba ta da shamaki, sa'annan ta riƙa wa Allah tasbihi da taƙadisi, tana tsalkake Allah. Kaga sai Allah ya ce wa ya karanta wannan ayar, sai a ce ai wane dan wane ne. Me yake nema? A ce tsari yake nema, ko wance yar wance. Me take nema? Tana neman tsari ga kanta da kuma yayanta. Sai Allah ya ce to na tsare su. Idan Allah ya tsare ka, kuma wane ne isa ya cutar da kai? Hadisi ne sahihi, ka duba littafin silsilatul ahadisi sahiha, hadisi na 3415. Haka ma Imamu Abdurrazzaq ya zo da shi a cikin al-musannaf, Imamu Ahmad a littafin al-musnad, da dai sauran malamai da suka ruwaito hadisin. Don haka duk wanda ya riƙe ayatul kursi babu shakka yayi babban riko. Haka zalika wannan sahabin Ubayy bin Ka'ab ya karantar da mu wani hadisi wanda asalin hadisin Abdullahi bin Ubayy bin Ka'ab, dan Ubayy bin Ka'ab Abdullahi shi yake karantar da hadisin. Yace baban shi ya bashi labari annahu kana lahu jurnun fihi tamrun, yana da wani dan suto na ajiyar kayan gona wanda cikin wannan suton akwai dabinai, dabino na nan tari bayan tari cikin wannan suto din. Yace fa kana abi ya ta'ahadahu fa wajadahu yanqusu, uban na zagayewa yana diba shi sai ga dabino ragewa yake. Idan ka aji abinci ko ka aji abu ka ga yana ragewa, alama ce ta me?
kun ga akwai wanda yake satar abincin ko? Ƙala faharasahu za ta lailatin, wani dare sai ya laɓe ya tsare wannan dabinon, gashi kuma cikin gona ne, cikin dare, kadibiyan da gona take duhu ko? Ya tsare dabino cikin dare, fa'iza huwa bidabbatin, yana tafako, kicibis sai kicibis da wata dabba, shabihil gulamil muhtalim, wadda wannan dabbar ta yi kama da yaro saurayi wanda yake ya kai shekarun balaga, amma kuma ya diba ya ga lalle wannan ba mutum ba ne. Ya ce sai ya ƙarin hali ya ce fasallamtu alaihi, sai ne sallama gari shi, farar da salama, shi kuma ya mini da sallaman. Ya ce faƙultu ma anta, sai ni ce shin wai kai wane ne, jinniyun am insiyun, shin mutum ne ko aljan? Ƙala sai ce jinniyun, ya ce ni aljani ne. Ƙala sai Ubayyu ya ce nawul ni ya daka miƙo mi hannunka in gani. Yana miƙo mishi hannu ya duba, fa'iza yadu kalbin, sai ya ga hannu irin hannun kare, wa sha'aru kalbin, da kuma gashi irin na kare. Nan take tabbatar da cewa lalle wannan aljani ne. Ya ce faƙultu haka za halƙul jin, ya ce shi haka halittar aljannu take ko ƙaƙa? Sai wannan aljanin ya dubi Ubayy bin Ka'ab, ya ce laqad alimatil jinnu ma fihim ashaddu minni, dan ya tsorata Ubayy, ya ce ka sani wallahi aljanu sun sani cewa babu wani aljani mai ƙarfi irina. Ubayy ya daga kai ya dibe shi, ya ce tufa ma hamalaka alama sana'ata, me ya ɗebe ka rika aikata abinda ka aikata? Sai ya gano dai Ubayy bai cikin tsoro, Ubayy yana da magani, yana da addu'o'in da yake karanta daga annabi, kuma kullum cikin neman wasu yake. Da haka sai aljanin nan ya karaya, sai fito da dabara, ya ce balagani annaka rajulun tuhibbu sadaka, labari ya same ni cewa kai mutum ne mai son sadaka, fa ahbabna an nusiba min ta'amika, don haka sai mun kaso mu ma mu dan samu namu rabo cikin abincinka. To ai mutum na neman sadaka ba zuwa ya kai diba ba ko? Kun ga dubaran dai ba ta yi ba. Sai Ubayy ya ce ba laifi. Ƙala lahu Ubayyu faman lazi yujiruna minkum, ya ce wai menene yake tsare mu daga sharrin ku, menene idan muka karanta shi za mu samu tsari daga sharrin ku? Ƙala hazihil aya, ya ce ku karanta wannan ayar, ayatul kursi, ya ce wanda duk ya karanta ayatul kursi ya samu tsari daga gare mu. Da gari ya waye Ubayy bai kasa a kwabro bai je tarar da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sadaqakal khabisu, ya ce shaidanin aljani ya faɗa maka gaskiya. Alhakim Abu Abdullahi ne saburi ya zo da wannan hadisin a littafin al-mustadrak ala sahihaini, haka ma Imamul Haisami ya ambace shi a littafin Majma'u Zawaid, hadisi na 17,012, kuma hadisi ne hasan. Kun ga ayatul kursi daga bakin aljannun su da kansu ko? Maganin su ce. Haka ma Amiru Sha'abi ya ba da labari daga Abdullahi dan Mas'ud, wanda hadisin ya zo da isnadai guda biyu, isnadi ɗaya munqati, isnadi ɗaya kuma akwai mudallisi a cikin shi, daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wani mutum daga cikin mutane ya fita, wanda wasu suka ce wannan mutumin Umar al-Faruk ne. Falaqiyahu rajulun min al-jinn, sai wani mutum daga cikin aljanu ya haɗu da shi. Faƙala ya ce mishi hallaka an tusari ani, shin ko kana iya kokowa da ni?
yace fa in sara'atani, in kaya da kai kokuwa da ni, allamtuka ayatan, to ni ko zan karantar da kai wata aya. Idza qara'ataha hina tadkhula baitaka, idan ka karanta ta lokacin da kake shiga gidanka, to lam yadkhuluhu shaytanun, wani shaydani ba zai iya shiga cikin wannan gidan ba. Don haka iyalinka suna da kwaba, suna da tsari daga Allah. To aljanna yana ganin cewa dan Mas'ud ba zai iya kashe shi ba, yana so ya ɗauki Abdullahi dan Mas'ud ya aza bisa kai ya buge ya halaka shi. Idan Abdullahi ya kashe shi zai faɗa mishi aya ta tsari, idan bai kashe shi ba fa bai faɗa mishi ko? To ya riga ya san da cewa shi yana ganin Abdullahi dan Mas'ud bai in mishi, don wannan mutumin bai in mishi. Fasara'ahu yayi kokowa da shi, wannan mutumin ya kada aljanin. Bayan ya kada aljanin ya miƙe yana kakkabar ƙasa. Faƙala sai mutumin ne yake mishi inni araka da'ilan, wani na ganin ka ga kaɗan ƙarami haka, shakitan ko mai ɗan sililin jiki haka, ba mamaki ɗan tsatson bene ko? Kuma ka anna zira'aika zira'a kalbin, ga zira'o'inka kamar zira'o'in kare. Afa haka za antum ayyuhal jinnu kullukum, shin ku aljannu haka kuke gabaki ɗaya? Am anta min bainihim, koko kai ne haka kake haka a tsakaninsu?